zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masoya masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku na Sign Marriage wanda yake zuwa muku a wannan tashar taku mai farin jini wadda ni Asa nake karanta muku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Masu sauraro sai ku biyo mu. Idan ya kasance kai kuke baki a tashar mu, ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ganin yadda take kwance ne ya sa shi fara busa mata iska a kunnenta. Yana lasar fatar kunnen, yana kiran sunanta a hankali tare da janyo wani kirim mai sanyi ya shafa mata a goshinta. Ya kuma ƙara ƙarfin AC ɗakin. Ya rungume ta sosai, yana goga dukiyar ƙirjinta a nasa ƙirjin, yana matsa bambam nata. Ajiyar zuciya ya ji ta sauke tare da zabura za ta tashi, ta ji ƙasan ta ƙau da wani zukin azaba. Ta kuwa buɗe idanunta a kansa, shi ma ƙananan idanunsa a kan fuskarta. Ta sake shigewa jikinsa, ta rushe da kuka ta ce, "Me yasa ka yi min haka Ma'ish? Me yasa ka cutar da ni? Me na yi maka dan Allah? Me na yi muku Ma'ish? Shi kenan ta faru ta ƙare, abinda talauci, yunwa, zagi, duka da gorin baƙin jinin innata bai sa na rabu da shi ba. Yau ka raba ni da shi Ma'ish, me yasa?" Yanda take kukan cikin sarewa da sallamawa ya ba shi tausayi, sai dai ya zai da abin da bai isa ya goce wa faruwarsa ba. Tun kafin yau ya tabbatar da sai hakan ta faru, domin ya daɗe yana ganin yanayin a mafarkinsa. Cikin sanyin murya da mutuwar jikin yanda ya ga tana kukan, "Sorry please, ki daina ƙalubalanta ta akan abin da ba zan iya hana faruwarsa ba Batul. Ya zan yi ne da ƙaddara ta? Wallahi ba zan iya riƙe kaina a yau ba. Kuma na ga ban ma gama shiga ba, daɗin ki yasa na kawo." Cikin kuka ta ce, "Amma nake jin kamar an watsa min fefe a gurin." Janyewa ya ce, "Oke, mu je mu yi wanka mu kwanta, gobe ba za ki ji zafi ba." Kin yadda ta yi da wankan, haka ya sunkuce ta suka yi wankan, ya ba ta madara ta sha. Sannan suka kwanta, wani zazzaɓi ya sauko mata. Ya yi murmushi, dama ya san za a yi haka. Tashi ya fita, ya shiga kilinin na gidan. Ya ɗauko abubuwan da yake buƙata, ya zo ya haɗa mata injection ta antibacteria ya yi mata ba tare da ta ankara ba, sai jin shiga allurar ta yi. Ta kuwa saki ƙara tare da ƙanƙama jikinta. Ya zauna yana mulmula mata ɗuwawu, yana mata sannu. Sai da ya ji ta fara sauke ajiyar zuciya sannan ya ba ta magunguna ta sha. Suka kwanta tana lafa a jikinsa. Ya ja musu dubet, ya bar ta ta mayar da rigar ta yaƙi. Iya pant ya ba ta damar sakawa. Ƙarfe 2 saura wayarsa ta fara ringin. Ya ƙara matsa Batul a jikinsa yana lasar kunnenta. Ya lalubo wayar, ya yi fikin bidiyo kwal ɗin da dadansa yake kiransa. Ya yi miƙa tare da gyara wa Batul kwanciya a ƙirjinsa ya ce, "Ya kake Dad?" Lumshe idanunsa ya ce, "Wannan ita ce illo ɗin tawa ko kuwa karuwan naka ne?" Shafa sumar Batul ya ce, "Wannan ta daban ce Dad, illo ɗinka ce. Ina fatan ka yi murna da ita." Murmushi mai zahan ya ce, "Ina son ka yi rayuwa mai daɗi cikin aminci da wifi ɗinka. Sai dai ina shawartarka da ka tsaurara tsaro akan komai da ya shafe ku kai da matarka Son." Numfashi ya sauke ya ce, "Amma dai tun da na cika sharaɗin farko zan rayu cikin aminci ko Dad." Girgiza kai ya ce, "Baka cika ba Son, domin baka huda cikin wifi ɗinka ka shiga ba. Zumuɗi da ɗauki ya sa ka kawo. Ina fatan a gaba za ka yi ƙoƙarin karɓar komai daga gare ta. Kuma ina baka shawara kar ka sake ka so ta, domin ba za ka rayu da ita har abada ba. Ka sani burinmu yana cika, za ka rabu da ita Son. Kar ka ɓata min shiri kamar yadda mom ɗinka ta ɓata min lokacin da ta samu cikinka. Maimakon a samu hapket sai aka samar da kai full rationist. Ka taso cikin gata, kana yin abin da kake so da kuɗi. Kana mallakar duk abin da ka so. Don kawai burina na cika wa Amnesty alƙawarinta da ka daɗe da sani kuma a kanka ne. Ka sani su suka zaɓi zuwanka Najeriya, suka zaɓi inda za ka rayu. Sannan suka sanar da kai za su turo waɗanda za su kawo maka yarinyar da za ta haifi broadcast ɗinka, wanda da jininsa da jinin mahaifiyarsa za mu zama shugabannin Amnesty na konti namu. Son ka kiyaye." Tun da mahaifin nasa ya fara magana ya ƙara ƙanƙama Batul tare da zuba mata idanu tana baccinta cikin kwanciyar hankali. Tsoro ya shiga zuciyarsa tare da tausayin yarinyar da ta faɗo rayuwarsa
da Shaf ya manta da tarin ƙalubalen da ke cikinta, babban tashin hankalin sama. Da ya tuna cewa idan ya buɗe batun bayan shi sai Aso ta turo mutum 3 da za su kwanta da ita domin tabbatar da ta zama tasu yadda ba za ta iya ɓacewa tunaninsu ba, domin cikin mutanen akwai hatsabibai. Ji ya yi zuciyarsa tana harbawa da ƙarfi tare da saurin kashe kiran mahaifin nasa da baya son ya fahimci halin da yake ciki. Sai dai kash ya makara, tuni ya fahimci tashin hankalin da yake ciki da tunaninsa na kasancewar wasu da matarsa. Sake makale ta yi a jikinsa ta motsa da niyyar janyewa, ya ƙara matse ta kamar yana tsoron ƙwace masa ita. Miƙa ta yi ta kuma gyara kwanciyarta. Sabonta ne tashi ta yi sallar dare, shi ne dalilin da ya sa tun da biyu ta kawo jiki ta kasa komawa bacci. Duk wayarsa da mahaifinsa tana ji sai dai ba ta fahimtar yarensu, bari ta san me suke cewa. Haka ya ƙi sakinta har sai da asuba ta kawo jiki sannan ya sake ta. Ya miƙe ya shiga bathroom ya yi alwala ya fito. Ita ma ta shiga ta watsa ruwa ta ɗauro alwala ta tayar da sallar raka'atainil fajr. Sannan ta yi sallar asuba ta ɗauki ƙur'anin da ta gani a aje ta fara karantawa cikin muryarta mai daɗi wajen ƙira'a. A haka ya zo ya same ta ya zauna sai da ta idar, sannan ta gaishe shi ya yi murmushin da har fosta ɗinsa sai da suka lotsa. Ya ce, ban iya bacci ba jiya, kin ga idona sun yi ja sun ƙara ƙanƙanta, ina cikin damuwa. Tashi ta ɗauki abin sallar ta ce, amma a farkon dare ai ba ka da damuwa. Iska ya furzar ya miƙe ya tako gabanta, ya zare mata rigar sallar da ke jikinta, ya shafa damtsen hannunta mai taushi da ɗumin daɗi ya ce, daga fara faruwar komai ne tunanina ya koma wani ɓangare daban. Anyway Batul, ba zan cutar da kaina saboda muradan wasu ba. Zan yi rayuwa mai ‘yanci da aminci da ke, sai dai ina ta tunanin mafitar mu. Idan burina ya cika Batul, ina son Babies, sai dai hanyar samun Baby tana da sarƙaƙiya. Ni dai koma me zai faru, ina son idan na yi aiki na ga sakamakonsa. Bai ba ta damar magana ba, ya kwantar da ita tare da ɗage rigarta, ya yi saurin ɗora harshensa a kan fuzi ɗinta, ya fara karkaɗawa yana lasar ruwan mai garɗi. Tuni idanunta ya raina fata, ita kam ta gamu da gamanta. Wannan mutumin so yake ya ƙarar mata da ruwan kai da na ƙasanta don jaraba. Tun da ya kawo ta gidansa ba shi da aiki sai tanɗe mata headquarter. Tura hannunsa ya cikin rigarta ya cafke na shanunta, ta saki ajiyar zuciya domin riƙon da ya musu tabbas ta ji yanayin a gabanta. Da sauri ya sake cafkarta, ta cije lips, magana take sanyi ya hana ta. Yanda yake lasar gabanta gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa. Daɗi ne da bata taɓa sanin da irinsa a duniya ba. Bai ba ta damar fahimtar komai ba, ya janye boxers da ke jikinsa ba tare da ya cire doguwar rigar ba. Ya haura samanta ya tala ƙafarta ya fara wasa da abarsa a gurin. Ta kuwa diriri ce domin ita kaɗai ta san tashin hankalin da ta shiga daren jiya. Kafin ta gama wannan tunani ya fara dannawa a hankali tare da zuba idanunsa kan fuskarta. Ta buɗe idanunta da mugun sauri suka faɗa cikin nasa. Ya ɗaga mata gira tare da girgiza mata kai, ya fara turawa a burinsa na ganin ya shige ta gaba ɗaya. Ita kuwa tuni yawun bakinta ya kafe, numfashinta ya fara barazanar ɗaukewa domin ta tabbatar wannan gajeriyar antena ɗin tasa idan ta shige ta to shakka babu sai dai a haƙa ramin kabarinta. Rintsa idanunta ta wata sahihiyar azaba na ratsa ta, tana jin yadda yake ƙara tura antena ɗinsa a jikinta. Ta ƙanƙama jikinta ta taƙarƙare ta rushe da wani irin kuka da ya dawo da shi hayyacinsa, amma yanayin da ya shiga ya hana shi sama mata sassauci. Ƙara shigarta yake da duk wata hikimarsa, yana jin wani shauƙi da farin ciki suna ratsa dukkan wata ƙofa ta jikinsa. A hankali ya ɗora harshensa a saman idanunta cikin katsewar murya ya ce, please stop crying Batul, ina son wannan safiyar. Tana kukan yana lashe hawaye, ya kasa pumping ɗinta saboda yadda ya shige ta kaɗai ya tabbatar masa idan ya ci gaba da motsawa a jikinta zai iya illata ta. Da gaske yarinya ce ƙarama, komanta a haɗe yake, babu gaggawa a buɗe bajin, a hankali sai ka kai ta inda kake so ku je. Da wannan ya samu ya yi 'yan dabarunsa ya shige jikinta tare da damƙar na shanunta ya fara zuba mata fresh milk nasa. Yana sauke wani numfashi mai ƙarfi, yana gamawa ya sauke ajiyar zuciya ya ɗora bakinsa a kunnenta ya ce, thank you Batul. Ture shi ta ja filo ta rungume ta rushe da kuka. Bai ba ta damar yin kukan ba, ya ɗaga ta ya haɗa ta da jikinsa yadda take jin dukkan ilahirin jikinta, tsoka da ƙashi na yi mata ciwo.
ya hana ta ƙoƙarin ƙwacewa sai wani kuka mai fasa zuciya da take wanda kana ji ka san daga ruhinta yake fitowa. Cikin sanyin jiki da yanayi ya ce, me kike yi wa kuka ne mafiya? Sake sakin kuka ta buɗe bakinta ta kasa saboda nauyin da idanunta da jikinta suka yi mata. Cikin few seconds jikinta ya ɗauki rawa, haƙoranta har wasu ƙara suke fitarwa. Cikin tashin hankali ya ƙanƙame ta ganin ta fara sanƙamewa. Ya saki wani ihu tare da sunkutarta ya nufi bathroom da ita. Ya cika bathtub da ruwan ɗumi ya sanya ta a ciki. Ya shiga ciki ya fara danna mata ƙirji yana hura mata iska a kunnenta. Cikin tashin hankali ya koma gefe yana yamutsa sumansa ta rashawan asali tare da dukan bango ya ce, oh God! Sake matsawa ya riƙo ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta amma bai ga alamun rai a jikinta ba. Komawa ya gefe kawai ya dafa kansa, zuciyarsa na wani irin bugu mai kama da tana shirin fitowa ne. Ring na wayarsa ne ya sa shi tashi ya fito yana haɗa hanya kamar wanda ya sha alcohol. Ɗaukan wayar ya ganin lambar mom ɗinsa. Ya sauke ajiyar zuciya tare da danna accept. Kafin ta yi magana ya fashe da kuka ya ce, Mom, ita ma ta mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom, me yasa ne? Cikin firgici ta ce, wace ce ta mutu Mahesh? Cikin kuka ya ce, matata Mom, ki taimaka, ban san me na yi mata ba. Daga discharging nata sai ta mutu ta bar ni Mom. Wata ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi ta ce, ka yi check nata, maybe ka ji mata ciwo ne Mahesh. Idan ba abin mace a hankali a wannan gaɓar ba, har ƙwaƙwalwarta yana taɓuwa. Allah ya sa ba ƙarfin nan naku na gado ka sa mata ba. Sai dai tunda ta ba shi idea ya jefar da wayar ya koma ciki, ja baya ya yi da sauri. Ganin yadda ruwan da ya tafi ya bar ta a ciki ya tashi daga normal ruwa ya koma ruwan jini. Firgicinsa ya ƙaru ganin yadda idanunta suke a buɗe, ta zuba su a kansa, ga bakinta na fitar da jini shi ma. Da gudu ya ƙarasa ya fitar da ita a ruwan cike da firgici. Ya kai dubansa ga ruwan ya ga yadda wasu irin baƙaƙen halittu suke yawo a ruwan. Kwantar da ita ya yi kukan kura ya faɗa cikin ruwan. Ya buɗe ƙofar fitar ruwan ya fice ya kai hannu ya damƙi ɗaya daga cikin halittun ya matse a hannunsa. Buɗe hannun ya ga babu komai. Ya cije lips ɗinsa ya tashi ya koma gare ta ya ga ta koma normal yadda ya bar ta. Ya furzar da iska ya ɗauke ta ya ɗora ta a gado. Ya fahimci an fara kawo farmaki a rayuwarsa da ita. Tun a ranarsa ta farko ne, saboda haka ba zai yi gangancin sake matsawa gare ta ba. Wayansa ya ɗauka ya lalubo lambar likitansa, bugu ɗaya ya ɗaga ya ce, come my home, ina da critical patient. Ba tare da ɓata lokaci ba, Dr. Kazim ya zo gidan. Shi ma irinsa ne, rationist. Fir ya ƙi yarda ya taɓa ta sai wata likita ya kira ta duba ta. Yana taya ta ta ɗago ta ce, babu wata damuwa da ta wuce tsoro da rashin sabo da kuma alamun ba ta shirya karɓar yanayin a daidai wannan lokacin ba. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi. Ya sallame su suka tafi bayan sun yi mata duk wani taimakon da suka san za ta buƙata. Shi kuwa zama yana kallonta bayan kamar wucewar 1 hour. Momi ta sake kiransa sai yanzu ya ji wani nauyinta ya kama shi. Ashe ita ya faɗawa ya yi aika-aika. Ji ya kamar kar ya ɗauki wayar sai dai ba zai iya ba. Haka ya ɗauki wayar suka sauke ajiyar zuciya a tare. Ta ce, ya jikin my in-law son? Numfashi ya sake saukewa ya ce, babu wata matsala. Tsorata ta yi Momi. Murmushinta ta yi ta ce, ok, yaushe ka yi aure ban sani ba. Lumshe idanunsa ya cikin larabcin Sudanese ɗin ya ce, Momi kar ki damu da sai kin san komai. Ba dai ta zama ɓangaren ki ba, zan kawo miki ita soon kin ji? Numfasawa ta ce, ok son, ni ma ina son shigowa Abuja this week. Cike da murna ya ce, wow, I'm seriously mom, I'm so happy. Dariya ta yi, tana son Mahesh duk cikin 'ya'yanta duk da ba su rayu tare ba. Yanda yake damuwa da duk abin da ya shafe ta yana sanya ta farin ciki. Musawa Batul ne ya sanya shi cewa, mom ki jira ni zan kira ki, Mariya ta tashi. Da haka ya kashe wayar ya mayar da kallonsa ga Batul da tun ɗazu ta tashi take jin hirarsa da mahaifiyarsa. Yanda take kulawa gare shi ya burge ta, gaba da baya shi ɗan gata ne. Shi yasa ya yi amfani da gatansa ya lalata mata nata gata. Hawayen da ya kwaranyo a gefen idanunta ya sa hannu ya share ya kasa da murya ya ce, sorry biya, ba zai ƙara ba ko? Ture shi ta rushe da kuka ta yunƙura da nufin tashi. Ya taimaka mata ta tashi duk jikinta ya yi sanyi. Jiran cewar ta yake shi dai bai ga laifinsa ba, ya yi kwantuwar kansa kuma ko da yasa aka nemo masa ita bai haike mata babu amincewarta ba. Sai da ta yi sani a takardar aurensu sannan aurensu ya kullu, ba ƙarfi ya saka mata ba.
sai da ta nuna ta yi accepting sannan ya aikata komai. To menene laifinsa? Sign marriage, Ma'ish, wai a wane dalilin muke ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan duk abin da nake gudu ya gama faruwa. Sake rushewa da kuka ta ce, Allah bani da wani gata sai kai. Ban san wani wanda zai fitar da ni daga wannan halin ba. Ya Allah, duk wanda na yarda da su, su ne suka ci amana ta. Ya Allah, ka saka min. Da sauri ya rufe mata baki tare da rungume ta, zuciyarsa na harbawa da mugun ƙarfi. Ya ce, don Allah kar ki haɗa ni da Allah mai biya. Ki nutsi da ni mijinki ne, za ki fahimce ni a hankali. Bai sake ba ta damar magana ba. Ranar tare suka yi ni da shi a gida. Yana tattalinta duk da ta ƙi sakewa da shi. Hakan bai hana shi ba ta kulawa ba. Sai yamma ya fita daga gidan. Ita kuma ta koma ɗaki ta kwanta domin har lokacin tana ji a jikinta. Bai jima da fita ba, landline ta falo ta fara ringin. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ce ta ɗaga, ganin mai gidan nasu ne ya saka ta kai wa madam. Kallon da ta watsa mata ne ya sa ta saurin ɗagawa ta ce, sa madam tana bacci. Ajiyar zuciya ya ce, akwai baƙuwa a first gate, John ya je ya shigo da su. Amsawa ta yi da oke sa, ajiye wayar ta yi ta fita. Babu jimawa suka dawo ita da Jana da Kaltum, ƙawar Inna Laure da ta shiga duniya take tambelanta. Wani ihu Jana ta saki, ta rungume ta ce, wow, yarinya mai capacity. Kin ga yadda kika karɓi wannan daula? Wow, ma biya ɗinsa, kin fa dace. Wai wannan kai ɗin na kira sa, na ce masa za mu zo mu ga inda kike. Wai sai dai mu yi haƙuri, yau ma biya ba ta da lafiya. Da ƙyar sai da na ce da ƙanwar innanki muke tafi, sannan ya bari aka ƙaraso da mu. Wannan gidan naku ya ji security kata'i, sai ka ce fadar shugaban ƙasa. Ture ta ce, Anti Kaltum, dama kina nan? Zama tai tana ƙarewa falon kallo ta ce, dami a kalar ɗiyata, Allah ya kashe ya baki. Yi wannan gida ko kwana ɗaya aka bani damar yi a cikinsa. Ai na yi godiya, yanzu Batulu nan duk naki ne. Hawayen da ke idanunta ne suka zubo, ta kwantar da kanta saman kafaɗar kujera. Tana shashshekar kukanta. Jana ta matso jikinta ta ture ta ce, wallahi tsinarki nake ji Jana, da za ki daina raɓata da kin taimake ni. Murmushi ta ce, ai fa kin ganki fa, madam iya kwana ɗaya kin ga yadda kika canza kuwa. A lallai ki ce Ali ya ga Ali, su Batulu an ji maza. Don Allah ba ni labari, ya yi buɗe miki wannan abu da kika hana kowa. Kukanta ta saka wa Jiniya ta ce, na shiga uku Murjanatu, don Allah ki bar ni duk wannan ba su nake so ba. So nake na fita daga gidan nan, na koma na ci gaba da soyar aurata. Dariya suka kama yi mata suka maishe ta mahaukaciya. Nan Chips ya fara sauke musu abinci a dani. Ita ta manta ma da ana cin abinci. Ko da suka tashi domin cin abincin kin tashi dai. Su kuwa suka buɗe ciki suka narki abincinsu. Ko da suka gama har ta fara bacci. Anti Kaltum ta ce, wannan dai halan jiya ba su yi bacci ba. Yau kuma ba su samu damar ramawa ba. Dala mata duka Jana ta ce, mu ki tashi ki kai mu inda za mu sauka. Don wallahi nan yini nan kwana. Sai na dangwali wannan arziki. Ya matsa fuska ta ce, don Allah ku je ku hau sama ƙofar hagu. Ita ne ɗakina, ku shiga ciki ku yi abin da za ku yi. Ba ni zan ba ku masauki ba. Bari Alisha ta shigo, ina jin ta je kawai Benz abinci ne. Saman suka haura suna karewa gidan kallo, abinda ba su gane ba. Su kai hannu su taɓa. Suna ta buga ƙauyencinsu. Ita dai gyara kwanciyar da ta domin ba ta fatan abin da zai sa ta tashi. Kafarta ba ta ɗaukanta tun da ta tashi yau. Tana nan kwance suka fito daidai lokacin da Alisha take announcing. Sa yana hanyar dawowa, baya buƙatar kowa. Suka kalli juna. Jana ta ce, au, wai har mu? Karyar da kai ta ce, ban san komai game da gidan nan ba ki sani. Jinjina kai ta lokacin da wata jiniya ta buga a gidan. Suka sake kallon juna. Kaltum ta ce, a haba, ai ko tsarin su ne wannan yau sa bar mu ci arziki. Suna magana suna kallon Batul da take naɗe. Jikinta saboda sanyin da take ji. Buɗe ƙofar falon akai, yana tafe. Shas na riƙe da jakarsa. Jadhas yana ɗauke da wasu kayan. Ajiyewa suka yi a gurin da suka saba ajiyewa. Alisha ta zo za ta ɗauke briefcase ɗin tashi. Ya dakatar da ita tare da ba ta umarnin tafiya. Gaba ɗaya hankalinsa na kan Batul. Ya ƙarasa da sauri ya taɓa jikinta. Ya ji yadda ya ɗauki zafi. Ya juyo a fusace. Kwalawa Alina da Alisha kiraye. Suka zo suka gurfana a gabansa. Ya fara bala'i cikin yaren da Batul, Jana da Kaltum ba sa fahimta. Faɗa yake musu me yasa ba sa kiyaye aikinsu. Sun bar ta a falo tana rawar sanyi. Haƙuri suka bashi, ko arzikin kallo su Kaltum ba su samu ba. Ya ɗauke ta cak ya nufi sama da ita.
yana cewa da Alisha ta ba wa baƙinsu masauki, Alina ta kawo masa jakarsa sama. Yanda ya ce haka kowa ya yi masa. Zama Jana ta ce, ikon Allah, wannan mutum da muskilancin masifa yake. Ki ga yadda ya basar da mu saboda na gama masa aiki. Ajiyar zuciya Kaltum ta ce, ga kyakkyawan gida da kyakkyawan miji, wannan yarinya Allah ya sa kar ta yi wasa da damarta. Amma Jana, anya wannan lamarin babu manufa a cikinsa. Ni fa ta bakin batu na tsorata da wannan lamarin. Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba masu sauraro domin jin ci gaban wannan labarin na Sign Marriage. Wanda taku barista Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa yake zuwa muku a wannan tashar taku tare da ni Asa. Mu kasance da ku a shirinmu